zaki zamo uwar gidana, sai ke kame na halin da ba sho ban zata ba. Ya ilahu Allah sarki mamallaki na, kai ka yaudare sannan kuma ka kage rana, kai ka kage ummi na kuma ka kage abbana, yanda kai shine daidai bashir gani na. Rabbana kalinka salati gurin shi manzona, wanda kai ma duk matsayi daraja habibina, har da alihi da sahabbai a sa na manzona. Rabbana ka ban dama in isar da sakona. To da fari ni na san wance dai tana suna, tunda mun riga mun shaku ku gane zance na, kuma yar uwa ce a gare ni ba ta cuta na, sannu sannu na fara kula akwai zago na ƙasa. Domin ko ummi da abban nata ba su sona, tun suna yi mini koyon gane matsayina, har ya kai ga na gane ba su san zamana, da diyarsu dan ban da kuɗi da motar hawa. Suna so da gaske na san, don kwatin a baya na gane zaman da mukai can, don koyan da ta nuna min so a bayan, babu yanda za a yi ta yi haka ba ta sona. Tunda da muna iya mita waya da juna, tunda safe malam har mu ishe marana, mun riga da mun shaku sosai ku gane zance na, to a yanzu ba mu waya ban ganin ta nima. Bani manta ranar da mun je gidan su nema, don a bani aurenta ni da ummi nema, sai suka faɗi mana wai ba ta nan mu je ma, kar da mun tsaya don maganar ga babu dama. Kwarai Bashir ina kallanta tana ta kallona, wai ashe tana ɗaki kar da mu ga juna, suka ce da mu ba ta nan abun kwaye kuna, haka muka tashi muka ta yi babu ban kwana. Duk da 'yan uwa ne su ba su manna daidai ba, wallacin amana ne suka yi kuyo duba, mako babu komai don mai kuɗi su kai duba, to Bishir fani na san rabu ke da komai. Duniya budurwar wawa da ke da talala, ita ce take sa mai kwaɗayi ya zam gaula, kuma ita ke sa mugu ya ringa yin kwalla, to abinda ta yi manya sa na gane matsayina. To a nan gurin ne zan da
dakata da baitoci sai ku gane soyayya to kwarai akwai kunci, tunda in ta ma juyi sai ka kasa yin barci. Na riga da na dawwama komai ga sarki na.